yawan wucewa, mutane na takawa da kafa suna wucewa, ana kasuwanci, ana sai da sayarwa, hanya yayi busy road, in kana salla ana wucewa, ana shiga, ana fita, kari at-tariq, wannan yadda hanya yayi busy da kafafuwa da takawa waje ne da sautari, ko da wani kasanta wani dauda ya zuba ma bawan Allah kai ba za ka iya ma ganewa ba, da shi yasa ayi kokari a wannan yare wannan ababa duka baki daya a kauda su a kiyaye, in ma an wurin ne wurin sallah kamar misali yanda muke gani yanzu an maida abin ya zama al'ada, do inda ake kasuwanci ka gan sakiyar kasuwan badalan su hada kai a samun musalla inda za a dinga salla, a'a ba haka ake yi ba, kowa gaban shagonsa ne yake sun sun fida jarduma ya saya yi salla, zaka ga mutum na sujjada ana wucewa, masu sai da sayarwa, masu takawa, masu ma shagalatar da shi ma na ciki, to wannan ababa ne da yake yau zahira cin da muke ganda idanuwanmu, in kana labudda cikin kasuwa sai an salla a wajen, to ya kamata a koyi yanda za a kange wuri a sirri saboda ganin mutane da kuma arbawa da su, sa'annan da kiyaye inda za a yi sallan ya zamanto kafin a yi salla an share, an wanki, an tsaftace wuri yanda ya kamata, kada a fada cikin wani kuskure, don ba yin sallan ba ya kamata kula da shurut na salla, akwai wanda yake kai karan kanka ake son ka yi, ka yi alwala, ka kama ruwa, ka yi yadda ya kamata, na biyu akwai na tufafinka, rigan da za ka sa ya zamanto ba dauda, ba kazanta, ba zane-zane, ba pictures, ma'ana hotuna, ba wasu rubutu-rubutu a ciki, in an gama bai matse ka ba, in mace ce bai sarrace al'aura, bai fidda al'auranta, ya zamanto za ta yafa babban mayafi yana zuba har kasa, kafafuwanta ta kange ta yi ta sare, in za ta yi sallah ya zamanto za ta kame jikinta ba ta sake jiki, saboda za ta yi ibada ne, ba ta sa wani gajeren mayafi ko gajeren riga wanda in ta sujjada al'auranta na iya bayyana, wannan kagan ba sallan ba ne, tufafin da aka san ne, bayan mun bayanin alwallan da tufafin sauran wurin sallan, shi ma wurin na bukatar a aminta wuri yanda ya kamata, na ga cikin na biyar bayan Allah kare a tattariq, hanya inda yake busy road sakiyar kasuwa, malamai na da question mark a kai, to ba mu ce ma wanda ke kasuwa kaman kasu yi sallah su bar sallah shi sun zo gida, a'a wannan kuma kuskure ne, dole su yi sallah cikin lokaci, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawqutan, shi yasa in za a yi sallan nan don Allah hakkinmu ne, bal wajibinmu ne mu tashi mu gyara wuri, na ziyarci wasu wujaje malam in lokacin sallah ka kai mamaki za ka ga hanya da inda ake bin ga an tare ana Allahu akbar liman na Allah Allah ya sallama assalamu alaikum sallam an yi ta daidai ba, ba dai ana son sauri ba, wani wurin ma customers na gira ana Allah Allah a kare sallan, kala gan ana sallan mutane na turin juna masu shiga da fita, shi yana neman hanya ya wuce don ka tare masa hanya, ana sayawa ma da mota ko da babur ana buga busa, ana kaman dai wani abu na kaman an hana mutane rayuwa ko shakatawa ko biyan bukatunsu, uredan wannan duka bayan Allah zamani ya kai, wayewa ya kai, mutum musulmi in dai ka san muhimmancin sallah, to inda kake aiki environment kan nan don Allah saman ba ibadan ka wuri ko wajen da za a saya a yi sallah yadda ya kamata, kan mu zo mu da wasu ne ba musulmai ba, mu sanya musu hanya, mu hana su iya wucewa, suna kallonmu, muna sallah hankalinmu na kansu, muna sauri-sauri, wannan duka yana fidda khushu'i a cikin sallah, Allah taimaka mana. Sannan na shida wal hammam, hammam shi ne a kusfa kenan, hammam wuri ne da yake ana zuwa a zuba kazanta da dauda daga nan wurin, komin hasken kusfanka, komin hasken karanka
kaka ce ai tas ne gashi da haske da kyau a'a in dai wurin na karban suna al-hammam an yi ne saboda a danga shiga ana fisari ana shiga ana ba hari to wannan wuri ba kuma shiga wurin a ce za a bauta ma Allah da shi don an hassashe shi hassase wannan wurin saboda abin kazanta duk wurin da aka bashi wannan suna wannan mai yanka ne ana yanka nan makabarta ne ana biso nan kusfa ne ana shiga kara ne ana biya bukata daga wurin manzon Allah ya hana nan bola ne ana zudda shara tunda an kange wuri an bashi suna ka kiyaye wannan wurin sannan na bakwai misali ma'atin al-ibil kamar da muka yi bayani inda ake kiwon ko garken rakuma inda aka hassase rakuma nan ake kiwon su garken su kenan akwai bayani da dama ina jin mu gabatar da bayani annabi ya hana don an ci dabban nan tana tare da aljanne ko shayatin duk inda kuma ake samun shaitane ba son ai bautan Allah daga nan wurin ko an ce saboda dabba ce mai yawan fidda kasanta ko dauda shi yasa tunda an ce garken su kenan to wannan wuri kuma ba a salla ciki mun yi kiyasi kan ba ce ai dabban ka ana cin naman sa fitarin rakumi ma ana tarewa a sha ina ba da lafiya kan wasu hadisai amma kaga an ce kada a salla cikin garken su to ce mun yi kiyasi kan in garken awaki ne ko tumaki ne ko shanu ne duka she mu kiyaye kaga nan an hana wasu wujaje kada ai salla wurin saboda abin da ke faruwa wurin haka zalika ba ambaci sunan biya baba inda yake shaye shaye amma kai ma ba shi an gaya maka ba wannan wuri an hassasa shi club ne ana shaye shaye ana buguwa wurin to kagan ba daidai bane a ce mutum musulmi zai je kuma nan wuri ya ce za shi sallah haka zalika a gida da aka hassasa shi ana saba ma Allah daga nan wurin filin wuri an san gidan sabon Allah ne in ka zo nan lokaci kaza ka abinda ake yi kada a hada wannan tauna biyu ba kada a hada wannan da wancan a samu wuri daban a ji a yi me a ji a yi sallah na karshe muka yi bayani wa fawqa zahri baitillahi alharam da kuma saman gidan Kaaba Kaaba muna sallah muna fuskantar gidan ne amma ba ma hawa saman gidan a yi sallah sallah saman gidan haramun ne bai dace ba amma in ka saya kowace kusurwa ta dama north da south east da west ana duban garin ana duba ayi me ayi sallah in ba ku manta ba mun zo ga hadisin da aka ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla sharatin sallah huskantan al qibla muka bayani al qibla kuma kallon kaaba don Allah ga yamin mun da kenan west africa tsakanin mu da makka kilomita nawa tsakanin mu da makka how many miles ke tsakanin mu ganin kaaba ai ba sauki bane ginin kaaban ba masallacin ba kaaba da kansa bai girma sa bai masallacin ka ba bal masallacin na ya raba shi kaman biyu misali sai za ganin kaaba ga wanda ke cikin makka yayi kokari ya gan ina ginin yake ya huskanci gidan ya salla amma wanda tsakanin ka da kaaba akwai shabaki akwai gidaje akwai mas mi yawa mi nisa to bawan Allah ba gidan ake duba ba ana duban muhazat ana duban jiha inda abin yake an gane jama'a kaman mun san kaman wanda ke tafin ga in za shi abuwasu ko pankurono ga hanyar su daga nan ko ba ka nan bane an san nan ne jihan pankurono zuwa abuwasu shi za wanda zai salla misali in an ce a dubi ta abuna abuwasu aka ce ka dubi wannan abin na za ka duba haka za ka duba daga pankurono zuwa amma daga nan ganin abin da ke abuwasu sauki ne kuwa ba sauki ba ne shi yasa aka ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla tsakanin mashriq fitan rana da fadiwansa in between su biyun nan akwai al-qibla daga nan wurin Allah sa mu dace to bayan Allah gurguje mun ambaci wayannan ababa a wannan lokaci da shi muka dasa aya muka ji dogon hutu yau mun dawo muna da hadisai guda biyu da za mu karanta hadisi mai namba
171. Wannan hadisi wa an abi Marsad al-Ghadawi. Marsad al-Ghadawi radiyallahu anhu, yaddan Allah tabbata gare shi, kala yace samitu rasulullah, naji ma'aikin Allah yaqulu, yana cewa wannan hadisi sama'an ne ko sama'iyan yaji ne, manzo Allah yace la tusallu ila al-qubur, ka ku yi sallah zuwa ga makabarta inda aka yi biso, ka ku yi sallah kuna huskantan makabarta, ba sallah ciki wala ana huskantan wannan wurin. Amma gane jama'a, bayan mu an hane sallah ga wanda ke cikin makabarta, sai ce wala tajlisu alaiha, kada kuma ku yi zama akan kabari wanda aka killace aka masa misali wani gini ne, ba zama akan kabari. Yanzu nan muna samun hadisin nan amfani guda biyu, haramcin sallah ga inda aka yi biso, na biyu haramcin zama akan kabari. Akwai hadisin da manzo Allah ya ce da wai ɗayanku zai je ya zamna akan garwashin wuta, wuta ta kone gulayensa, ya fi masa da zai shiga kabari ya zamna kan ginin kabarin da aka bisa wanda kashe a ciki. Yanzu abin ya sauki, da kana ga mutum na cikin kabari yana biso, shirga yana neman wuri ya zamna, ba kujera ba komai, sai nemi inda aka yi biso sai ya zamna kai. Wannan babban abu ne da yake haramun ne cikin addinin musulunci. Uban wani ne, mahalabin wani ne, ɗanwan wani ne, mutum mai daraja, ba a zuwa a yi zama kan kabari. Zama kan kabari haramun ne, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, cewa kada a yi sallah a inda ake yi biso. Yadda malamai na cewa in ma in an yi biso cikin kabda masallaci, wannan masallaci akwai malumma masu ra'ayin cewa ba a sallah daga ciki, saboda an samu biso a cikin wannan kabarin. In ya dace ɗaya ne ko biyu ne, wasu malamai na cewa ba a ce masa makbara, amma inda gangan aka yi biso da wata madufa na bautawa ko girmamawa ko daukan mai shi wani abu ya kai ga shirka, suka ce haramun ne a sallah cikin wannan masallaci. To amma in ka dubi, ai kabarin manzo Allah ma yau kusan ya shiga cikin masallaci, haka ne ko baka bane? Da can ba masallaci bane, gidansa kenan, gidan nana, ɗakin nana Aisha. Da manzo Allah ya mutu, akwai hadisi sahih, annabawa inda suka mutu nan ake bisa su, an bisa manzo Allah cikin ɗakinsa ne, lokacin ba kabari bane, akwai baqi'a gefe nan ake biso. To da yake gidan manzo Allah kuma na haɗe da ainihin masallacin, an zo ayyamu bi ayyam, ana son a yi tausi'a, a yi expansion, za a faɗa da masallacin. Aiki ya kai har aka fasa gidan, sai ka gan kaman yau wurin ya shiga cikin masallaci. Yasa manzo Allah ya ce la'anallahu zawwaratil qubur, manzo Allah kuma ya hana wa'anda yake allazina yattakhizuna alqubur masajid, masu riko makabarta ko kabari ya zamo masallaci, suna zuwa bauta ma wannan abin, da Annabi Muhammad sallam ya ce haramun ne. To nan hadisin Abi Marsad ya tabbatar lalle ba sallah, la tusallu ila alqubur, kakai sallah fa bawan Allah, in ma kana kallon makabarta ko ga kabarin wani an bisa, ka zo ka tsaya kana kallo Allahu akbar, haramun ne. Wala tajlisu alaiha, kada kuma ku yi zama akan kabarin, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Mun fita cikin khilafatin malumma masu cewa sallan gaba ɗaya ta rushe in aka yi sallah a cikin masallacin da ko kabari, in dai da manufa akwai abin da ya sa aka yi wannan biso. Amma in misali ai wani biso ne, sai bude tausi'a masallaci ya shambale wannan wuri, ba ce ma wurin makbara wurin biso, don makbara bai zama makbara sai ana yawan zuwan zuwa mai zuwa biso. Amma in ba da wannan manufa ba ne, babu laifi, sai dai Allahumma mu dubi manufan da zahiran,
me ake yin waran yan waran ana zuwa bautawa ne bauta ne ana zuwa yankayyanke ne ana zuwa tabarruki ne to wannan wuri bawan Allah mafi alkhairi ka kiyaye wannan wuri ka nemi inda babu wani abu cikin wannan masallacin kai sallanka don sallah amana ne sallah babban abu ne ba daidai bane kai shi da shakka bayan ako hadisi karara wanda ya haramta sallah daga makabarta ko inda akai biso inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara mana imani sai kuma hadisi mun gaba hadisi 172 wannan hadisi wa an abi sa'id radiyallahu anhu qal abu sa'id yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi daga cikin hadisai da so dewa yake kawo da gangamu tsakanin musulmai ko al'umman musulunci al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hukuncin sallah da takalmi ana sallah da takalmi ko dai a'a haramun ne qaulan wahidan ai sallah da takalmi in kuma an ai sallah da takalmi yaushe za a sallah da takalmi me sharatin sallah da takalmi ga hadisi da aka samu a wurin Abi Sa'id radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce idza jaa ahadukum almasjida idan dayan ku yazo masallaci idza sharati jaa ahadukum in dayan ku ya shigo masallaci almasjida masallaci in yazo falyanzur falyanzur lamun lan lamal amr idza mun ce sharati ne jawabu sharat falyanzur shine fa wannan in dayan ku yazo masallaci in zai shiga falyanzur ya maida hankali ya duba me zai dubi ya dubi takalmin da yasa in muka ce takalmi ba caucau ba ba chalawati ba takalmi kaman me kaman shu jabas ko kaman me ko kaman kambu ko kaman me eh banji wellington boot anan kai scout ne duk takalmin da ya kama idan sawon ka nan duka eh wanda ake ya round din shi duka amma gane ko to yanzu idza jaa ahadukum albasti in dayan ku yazo sallaci fal yanzu ya bincika ya duba ya gani fa in ra'a fina alaihi in ya gan daya daga cikin takalman ko bin ya dubi karkashin takalmin in ya gani azan akwai wani cuta aw ko kuwa kazran kazaran akwai wani kazanta inda ba kawo kazaran ba da azan ma mun ce me in akwai kazanta amma zuwa da azan in akwai wani dauda aw kazaran ko wani cuta ko wani kazanta nan in aka tambaye mu dukan mu nan malam me takalmi zai taka a ce ya taka wani kazanta ko wani dauda kaman me haka ha kaga inda hankalin kowa ke zuwa wani ya ce ma ba hai ka wanda kace kashi ko ba hai zamu ce ba kashi cikin sibika ko ba ka nan ba ka wannan ce ma bince na kallon mu to bayan Allah ba hai ko ba ka nan ba ne ko kuwa me ko laka misali wani ya tattaka anguwansa akwai rafi akwai ruwa in zai je gida ma akwai rafi ya tare hanya hanyar nan ake hadari wuri na kaga wuri yayi laka haka ne ko ba ka bane to yanzu me shi ya tattaka lakan zai shigo masallaci in shi zai zo ya aiki ya samu lada ne yayi ibada ya samu lada ai ya shigo da me kuma da laka kaga in ma ba hai ko in ma laka ko in ma me fisari ya tabata kalmi na'am ya yi ya taba in bai jiki ba na hudu kaman me eh shine fisarin kazanta kaman me kaman tuwo wala ba haka nan dai wanda ya kama da laka ya taka wani tsohon tuwo ko wani tsohon tsakwara da aka yarko tai albuhim yanzu mun gane an ce in ka shigo masallacin nan ka dubi karkashin takalminka me ka taka in ra'a fina alaihi azan in akwai wani cuta
wani kanzuwan tuwo ko sakwara ko kata ko wani yaro karami yayi ba hai ka tattaka wani zawo ko kataka fitsari ko laka ka do ko dauda kazanta daga waje au khazaran to wanda haka in an tabbatar takalmin na da dauda me zai yi ku ji hadisan annabi sai ce falyamsahu yashari yabi yashari yamsah yashari me ba shari dauda kazanta in ya gama sharewa wal yusalli fihi ma yayi sallah da shi mana matkan ako daudan ba me ba sallah da shi to ina labari in an guzar da daudan da karantan ai me ai sallah da shi to sai ya shigo masallaci da takalmin ba ma daudan ma gaba daya wala karantan ako hanya yayi sallah da shi ko ba hanya ako hanya mala gare wa ko mala ba yi da takalmin in ako karanta ko dauda ko datti wanda zai yi in ya shigo ya bata darduba ko tabarma ko carpet ko kace tasan masallaci in wani sujjada zai shaki wari wannan dauda karantan zai karbe bata masa riga to shi yasa a dubi takalmin in ako dauda a ashari jama'a zo Allah ya zo muna bayani da me ake sharewa da ruwa ne ko da turbaya ko da kasa wa ashari tayi malam da na duba bai duba ya ga ya taka wani kashin kaza ko kashin akuya ko wani zawon shanu da ya taka sai ga akwai shi sai ya wanki dauda na nan ko ba shi bayan an wanke in ya kakkabe da tattaka kasa shi abin ya tafi akwai shi ko ba shi kuma lokacin annabi wai wani ya salli fihi ba ya yi salla da su lokacin akwai hanya ko ba hanya akwai hanya wannan hadisi ya kuma Allah in muka dubi za mu gan cewa musulmai addini muna kira zuwa ga safta muna ce ma'arna ɗan krista masu shiga cocina da me da takalma su taka kowane karanta su shiga to ya mukbara mu ce zai yiwu a shiga masallaci da takalmi duba addini ba namu ba ne wanda Allah ba shi addini ya kawo mana shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk wani abin da manzon Allah ya aiwatar ko ya zantar ko ya hurta ko ya bada umarninsa ya zama shari'a ya zama addini akan haka ya kuma Allah da farko hadisin nan yana tabbatar mana akwai hanya yana tabbatar mana ingancin sallah da takalma guda biyu mun ga malama gadan ko amma da sharati sai in sun sarkaka an sarkake su gabarin dauda to malam mutum ne ya shigo masallaci da sabon shu ba dauda akwai hanya ko ba hanya akwai hanya na biyu akwai wani mutum na nan duniya rayuwarsa akwai wadata akwai jin dadi daga gida sai cikin mota daga cikin mota sai office yana da wuya ma ya bi bayan gida bele taka baya ba hai kamar shugaban kasa irin wannan shagabannin kasa don Allah takalman su zahiri yanda muke gani ba sa yawo ko ina baka ba gan shugaban kasa kai yazo an kange ko ina yana fita gidansa sai cikin mota daga cikin mota sai inda rush so tari so dewa yana da wuya a ce wa'annan sun shigo masallaci da me da dauda ko karanta haka ne ko baka nan ba ko mai kudi ma ba ma shugaban kasa ba wanda ake ji da shi sosai yana da wuya ya bibi inda ni da kake bi rayuwarsa bai normal ba ba yanda kowa ke rayuwa yake rayuwa ba yana da inda yake bi yana da inda
baby in aka tabbatar takalminsa babu dauda ba da ti in ya shiga da shi masallaci yayi laifi ko bai laifi ba laifi ba in musulmi ne amma ba musulmi bane ko da ce sabon takalmi yasa mun ga ya mai mala kai me ka fidda takalmin don ya bamu wannan respect ai mu muna yi ne don mun san ma'anan sa ko ba ka nan bane asali ba shiga da takalmin cin masallaci asali kenan sai in akwai abin da yasa za a kai sallah takalmin to inda yake in muka bude kofa muka saki kowa ya shigo da takalmi ya zama kaman church shi yasa ko da sabon takalmi ne a gaya masa amma sakani da Allah in ya shigo da shi ba datti ba komai ba komai wurin Allah bai laifi ba amma gane jama'a Allah taimaka mana sannan bai Allah ka ku manta wannan hadisi annabi ya bar mun gane cewa kaman ya kamata kai ma kai kokari ka kiyaye hakkin masallaci don wai falyanzur ka duba da kyau kaka zo da takalmin nan akwai dauda karo ka ainihin barbada muna ka tattaka ka je ka bar muna dauda sajjadan masallaci sabbi masu ban sha'awa saka fito anguwanka inda ka fito gotuna ne zalla dauda ne zalla ka tattaka ka kwaso dattin ka shigo masallaci da shi wadon annabi ya ce ana sallar takalmi don Allah ka muna adalci kuwa ai ruwa ai laka anguwa duk ya fa fito da abin nan da takalban ka ya kamu da laka sai ka tattaka tun waje kana gan alamakin lakan ka shigo da shi masallaci zaka taka dartuman masallaci da suna an ce ana sallar takalmi don Allah ka muna adalci kuwa annabi ya ce fal yanzur ka fara saiwa ka duba akwai laka eh ka da laka fita laka akwai dauda eh ba qualify ba sai in an tabbatar babu dauda sannan ai me sannan ai sallah da wannan takalmi ba mu Allah ya ba mu ayan da Allah ya cin manzo Allah wa tahhir baitiya aha litta'ifina wal aha wal qa'imina war ruk'is sujud cewa an tahhira baitiya ko wa tahhir baitiya litta'ifina Allah ya ba da umarni a sarkake gidansa a tsabtace shi ba inda ya kamata a ce yana da tsabta yana da haske kamar masallaci shi sa ake daukar ake santar kazanta ake wankewa ake sharewa ba so a gan fisari wala ba hayi wala wani a ci abinci a bar shara masallaci gidan Allah ne wa annal masajida lillah to shi sa bayan Allah ba an bude kofa ne ka doko tsofin shunka tattaka laka ka shigo da shi ba a'a in ta dauro zaka shigo da shi to kai ma an baka aiki ka tabbatar babu laka babu kazanta babu datti babu wani fisari wala wani abin da zai cutar da mutane in ka gan haka ka wanki ka kauda shi sa'annan ka roƙa sallah da shi inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an gane an fahimci hadisin muje nabiyun nan ya kara muna haske sosai wa ala abi hurairata abi hurairata yace radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah yace idha waqi'a ahadukum al-adha bi khuffaihi al-khuff mai bayanin khuffi anan wanda ya kama da takalmi amma kaman safa yake kaman socks yake yana kame kafa ana sawa cikin wallanti boot kaman da kafadi ko irin da takalman zamanin gan da yazo shi wannan takalbin mana da ka wai sports of garson shi mani eh boot banda boot da su eh su kambu misali ka ga mutum misali nan da yake ba mu da sanyi da yawa amma kasashen da suke da sanyi da yawa kan mutum ya sa ma socks ko shoe sai ya sa wannan khufin nan da fata ake yin shi yana kame kafa sosai ana yi masa karamin zip don a samu damar sawa sai a kulle in ka sa ya kame kafanka in bai shi na tafiya da shi wani zubin ba an gaya ma ba ka da cewa kaman takalmi ne alhalin ainihin shin nan
ba ana sawa da niyan takalmi bane yana san matsayin socks sai da kuma yafi socks kauri yana kame kafa mutum sosai in ana sanyi yana ba yana warm mutum ya baka zafi almuhim wannan khufinna yayi common kasashen turai inda ake sanyi suna yawan amfani da shi cikin masallataiya cikin kaban farfajiya haka ko inda ake aike masana'anta ka gan mai shi ko ya fidda shu ya aje waje wannan khufin nan na kafarta an bashi dama cikin musulunci ko da lokacin sallah ya kai idan ya shafa kan wannan khufin nan in ya gama ya sallah da shi to manzo Allah ya ce idza wati'a ahadukum al-adha bi khuffayhi in dayan ku ya sa khuffi fa wati'a sai ya taka al-adha wani kazanta da wannan khufin nan mayin batun takalmi yanzu batun khufi kuma ka sa khufi kana zazagayawa haka bayan masallaci da sai ka taka wani adha adha nan bai bayani ba hayi bane wala fisari bane amma dukkan mu mun san najasa daban-daban ne akwai najasa al-mughallaza mai kauri mai karfi babban akwai kuma mukhaffafa mai sauki wani abin bai ba ta sallah kamar laka na kasanga laka bai ba ta sallah kuma ka dabe da jama'a ba najasa bane ai amma dauda ne ko ana bukatan kai me ka wanki akwai wani nan najasa ne shi da kansa kamar ba hai wannan ireren wannan annabi ce in ka taka wani abu makamacin haka to fatuhuruhuma abinda za a yi a tsaftace wannan khufin nan shine at-turab annabi ya ce shine yashi ko ka ce turbaya kasa ne ke iya kankare ko ya share ko ya tafiyar da wannan cuta ko daudan nan da ya tabi khufin kannan malam magalan in ka taka ba sai an wanke da ruwa ba ya ishe ka kai mi ka goge abin nan da kasa in ka taka kasa ka goge da kafanka in abin ya fita dauda yayi ne ya kauke nan kagan kasa nan ya saya masayin ruwa akwai malaman mazahiba wanda ke cewa ba wanke dauda da kasa inma dauda ne da ruwa ake wankewa sai su ce a kasa bi isa ba in ma an yi da kasan akuba ka rabe ruwa amma manzo Allah da ya ce fatahuruhuma at-turab abinda ke sarkake su shine mara shine turbaya shine kasa bai Allah ka kumanta ko wace gari da nechan yanda kasan garin yake in kana gari kaman sahara zaga mafi yawan yashi ne yashin kuma in ka taka ma da wiya ya kama kafanka kana iya zama cikin da farin riga ka tashi bai dauda ba an gane ko yashin daban-daban ne to ire-iren mujajen nan zaka gan ma yana da wiya ka samu kazanta na yawa waje idan bai she ta taka ya zo ne sallah ka gan ya dubi kasar takalmin ka gan ba komai in ba komai sallah da shi in ka gan alaman wani abin da kai shakka to ka goge shi da kasa sannan ka saya kai sallah sallan ka ya inganta inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to amma malam da za ka yi da takalmin da ka fidda takalmin wanne yafi asali ana sallah ne kaman da aka saba ba da me ba ba da takalmi ba sai dai in ta dauro kuma ana iya sallah da me da takalmin kuma yana da kyau kai ma ka rayar da wannan sunnan ko da so dai ne ana nan yau ka ce bari in sa takalmi in sallah in rayar da sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma mu dai mun duba takalmin ka in ka do ko da ka mun tuturi ke yanka ka gane ko sai da takalmin ka nan zaka sa don Allah sa mai kyau wanda ba mai ba kazanta ba laka na gan wasu wudaji in ka tafi saboda bishe rayar da wannan sunna yana da takalmi musamman na sallah yana zuwa ya sa abin ga talawatin shi da ya kai musallaci sai fidda shu sai sa kwana muka shun nan sabo ne takalmi kuma an san yana shiga kara kusfa toilet ko ina ko ya yake sabo an kalibe da kwanciya da shi bari baka misali wani ne ya je so sabon kuraba
kuma kowa san abin da yake da kura ba kaga da kuma ga nan bane sai aka sa maka tuwo ko sakwara aka ba da Allah malam zaka ci kowa ga ci eh ka ci kowa ga ci sakwara sha gafarce mu da miyan gujiya mai kaurin nan wannan cikin kura ba sabon kura ba da Allah an ci ko ba ci yaro ya kai shi ci kamar ya ji wari haka abin yake ai da kura ba ne mai kyau ko sabo ne ba dauda ciki ba da jasa amma hankalin kan nan ya tun program ya gaya ma kaman kura ba dai ba cin abinci ciki haka tabi'an nature mu duka yake ta kalmi ne mun san inda muke takawa mu shiga da shi yana ka zo da takalmi zaka duka yi sallah in waje ne kaman park kaman cikin sahara kaman fili yana kunci wallahi balan sauki ne balle lokacin sanyi ma in kace ka fita takalminka makana wasa ya tutar da kai amfanin wannan karatu mafi yawa ga batafiya amma kana cikin anguwa ka shigo almost 99% ko wai fita takalminsa to ya kamata kai takalminka nan in dai ka sa kai sallah ka tabbatar ma jama'a kaman ba me ba wani kazanta ko dauda don hankalin su ya tun gaya musu in ka je public toilets wurin babala da Allah ka je ka kwaso su to wani idan ma ka zo mai ya wanke sallaci ka kana shiga da wannan abin cikin sallaci mun gane maganar jama'a to amma ai in ku ba dauda da ba laifi bane Allah ya taimake mu Allah ya sa mu gane na ga muku ba za mu jima da yawa ba saboda nikarin kaina akwai dan da zura kadan dake gabana ina so dan da sa'aya mu karanta hadisin nan mun kare sai kuma Allah ke musaban sati ko bai kuma tafsiri ko wa an muawiyata budul hakam an karbo hadisi wa muawiya dan hakam radiyallahu anhu qala dan Allah ya tabbata gare shi qala yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mazo Allah ya ce abbas bana hankalin kana bana hankalin kana annabi ya ce inna hadhihi salata kun gan sallan nan da muke yi sai ishara inna hazihi kun gan wannan ko wagga hazihi haza wannan hazihi wagga inna hadhihi salata kun ga wagga sallah la yasluh fiha shay ba wan abin da ya inganta daga ciki ya kamata a yi min kalamin nasi na daga maganganun mutane har an kabbara Allahu akbar to la yasahhu fiha shay'un min kalamin nas maganganun mutane bi halatta ba bi dace ba ya shigo cikin sallah in an kabbara inna ma huwa at-tasbih da abin da saura tasbih ne subhanallah wa takbir da Allahu akbar wa qira'atu al-quran da karanta al-qurani ma'ana ana sallah ba me ba magana sallah da an kabbara Allahu akbar ba magana ji annabi Muhammad sallam sai tasbihi da takbiri kabbarawa wa qira'atul qur'an da karatun alqurani idan mai sallah ya fara sallah fa inna ma huwa yunaji rabba yana munajati da ubangijinsa ne sannan kako banta wannan hadisi na bukatan sharhi akwai hadisi nan gaba zuwa wanda ke bayani mun kasance da can gabanin ayan nan gabanin hadisin nan ta zo ta haramta yin sallah muna sallah musulmin musulunci sai kaga in aka fara sallah an ba mu dama aka ba mu rangobi muna iya hira amma ba magana mai yawa ba wannan ya ruwaya Allahu akbar sai duba dan wansa biyu aka yi guda sallan nan da biyu kenan ko na guda ka da gan magana ne amma bai da me bai da yawa imma sa'in ko wannan ya kallon wani assalamu alaikum sai kabbara Allahu akbar ko yana cikin sallah wanga harakat da maganganun ga ya kasance sosomin musulunci in kai cikin sallah ba laifi bane bai ba ta sallah har san da aya ta sauko wa qumu lillahi qanitina in kun tsaya kuna sallah ku kasance qanitin masu yankewa ga barin komai daga ko sai abin da ya hada ku cikin sallah ba magana kaga nan
mun zo mu fidda wasu abubuwa daga ciki wanda zahirin sa magana ne amma bai bata sallah. Misali kamar liman na ba mu sallah sai liman kabli ko bali ya kama liman mun kale shi mu fita ko an ce mai subhanallah an fadi ko ba fadi fadin nan mai magana ko ban magana ba. Annabi ya ce yan wani kuskure ya faru cikin sallah mata su yi tabi at-tasfiqu lin-nisa tabi ga mata wat tasbihi liman lir-rijal in muka ce subhanallah randa mazo Allah ya salla ya mantuwa ya rage sallah ko ya kara sahabi mai suna Zulyadain ya ce annabin Allah yau me ya faru an mana rangwame ne an rage sallan ne ko dai mantuwa ne. Annabi ya ce dukkanin tambayan da kai abinda ka fada ba abinda ya faru ciki mana ba rage ba kuma ban mai ba bai mantuwa ba sai ya ce wani abu daga ciki ya faru sai mu zanna ce ayin haka suka ce eh ayin haka muna gan alama annabi ka sallan mun nan bai cika ba mun rage ayin magana ko bai magana ba sai mu zanna Allah ya tashi ya cika sallah an gane ko shi yasa in ana sallan ba a magana Allah bala ce sallah in aka shiga ciki a maida hankali cikin sallah kada ya koma wajen sallah in wani abu ya zo maka cikin sallah ba son ka duba mutum kai masa magana haka makanan da aka saba kamar misali liman na ba da sallah sai ya karanta wasu ayoyi in ya kuskure ba cewa cewa ba gyara bane menene shi ma muna da wallada ne nan masallaci wayo baban mu Allah cikin sa Allah tahiru shi in liman na gaba yana ba da sallah irin wani kuskure ko mantuwa zaka zama nan nan bai cewa subhanallahi ma tashi me yake cewa tashi yake ce baka kawai to shi yasa wannan ya yu amfani da badalin tasbihi an gane ko sannan misali liman na karatu sai ka ji ayoyin sai suka cikin kai tashi sai ka dinga kuka kukan da kai cikin sallah har ana jin karanishin ka san wasu suna yin kuka haka na gan alama kamar zuciyar na magana kana jin nishi sosai wannan cikin sallah ya dace ko bai dace ba ai wani abu daban ko ba wani abu daban ba amma ai abin na da alaka da me da sallah to malam ba kuka mai shi ba ana karatu shi ya fashe dariya ya dace ko bai dace ba aha ya kamata abin da zaka yin ya zamanto yana da alaka da ibadan da ake yi in kaje kana dariya ya mushakiyanci ya rubusiya amma ɗan kuka ne ya zo maka wannan babu laifi insha Allah nan gaba hadisin ya fidda wasu abubuwa daga ciki Allah ya taimaka mana Allah ya sa mu dace bayan Allah ka kuɓutar da sahabin nan ya ce masa ka gan aikin nan wannan aiki ba ɗan alayensa ba a haɗawa da wani maganan mutum ko maganan mutane innama ana saiwa ne daga takabbara sai tasbihi sai karatun alqur'ani ba ka kauran magana kamar ka dama kana girin sai laifi ne an gane ko wanda ya zo fitarin cikin masallaci da aka tashi za ka annabi ce ku bashi har ya gama fitari da ya kare annabi ce ku dibo ruwa ku zuba annabi mu ko mu dibo ruwa ce na'am ku dibo ruwa ku zuba sahabin baban ya zubna ce kai in ba don baban ka ba da yau na kuru da an daddake ni sai addu'a Allahumma arhamni Allah ka min jin kai warham Muhammadan kai ma mazo Allah jin kai sauran ga duka wala tarham ma'ana ahada ka kai ma wanda ya su jin kai da wada tausayi sai mazo Allah ce haba dan wana ai kai ma ka kuntata abin da ke da yalwa annabi ya karantar da shi sai zo in gwada ma ka ga masallaci ba wurin fisari bane ba kaza ba kaza in an shigo nan abu kaza da kaza ke ce na'am shi shugaban kunga ya bar na dawo cikin hankali na to amma na kuskure ban san ba ya ga lungu kawai sai yana bisari
kaga in da baron annabi ba da mai da an daddake shi to kaga daga nan wannan sahabi shi ma an zo ana sallah ne sai ya magana da ya magana sai aka tabu damuwa bayan kare sallah ne sai Allah zo nan Muawiya bin Hakam kaga ibadan nan da muke yi ba daidai bane ai sai magana ciki magana na bata sallah wa qumu lillahi qanitin da ce na'am sai rawato wannan hadisi in yau mu na shigo nan muna sallah yan muka ga ya daga murya ko ya danga ba ana sallah kai kabbara ya tashi da goal call yana receive ka san ba sauki bane in dai ba ba ko bane ko wani sabo sabo ne cikin addini ka san ka ban babu wadansa muna ga ya sani akwai wani shakiyancin da aka yi cikin masallacin ga na ga shi kan Facebook muna sallah ido yayi ja ban san cikin yaran wane ne kai ne ko kai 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 wannan kai malam shin da ya tashi kawai haka ya duba Allahu akbar ita sallah na duban nan kowa na duban nan yana sallan nan yaron ga shi kada ya je na duban nan wani kuma da ya fi shi iya siya she dora kamar kanshi shaka ce eh wayan ga na duban east shi kada na duban west yana sallah wannan kaset ya je nisa sai kai mamaki to wa kaban na jin shi ka kwana ne ko da ya farka kurum ya duba kofar gidansu ya kabbara yana sallan shi na ruwan shi to wannan duka kuskure ne an gane jama'a wanda kuma fi shi iya kuskuren ma kuma wanda ya dora kamera kan shi yana gwada ma duniya bai da wani ma'ana ba abin a gwada duniya bane in gana kuskure kai mai tambayi malam duba nan ka kiyaye da shi yana sallah ka dora kamera kan shi wallahi ana sujjada ana duban can yana duban kofar gidan mu can Allah ma gafara kaji eh Allah tauke mu Allah fa mu nasiri ai kaman babban shi babban sahabin ka in shi kare sallah zai kabbara shi daban ne sallama shi daban ne ko eh amma kana gan an kabbara an kare in Allahu akbar ya ja ciki an tashi rukui to kaga nan abokin fadan shi an tashi rukui za a je sujjada yana cikin kabbara bai kare ba tukunna wannan duka shebu ta hakuri da juna Allah ya taimaka mana Allah ya samu dace ku bar mu da sa aya daga nan sai in Allah ya kemu gobe mu zo bai tafsiri sannan sabon sati yau mun shi fida ne don da amma mun ci ba da karatu tun da aka karra azumi Ramadana ba mu fara karatu ba to kuma mun gani wajibi ne mu fito ko da hadisi da yake mu karanta Allah ya sa cikin mizani Allah ya samu dace sannan ka ku manta mun babban rashi abai yayanmu nan gida wurin gida ja makande bawo Allah yau ka ji sunansa ka sunansa Abdullahi amma da ta mun dauka sunan aba haribu muke ce masa yana yawa yawan shiga masallacin ka shigo ya sallah da wiya ai sallah ban shi ya shigo ya alwallahi sallah ya kare tambaya ina ta kalmina a ce garshi yana iya taklim bana gaban sa haka yana yawan nema Allahu akbar wannan bawo Allah mun shaide shi mutumin kirki ne daga bayan nan rashin lafiya cuta kai matka ya kwanta ma hospital kusan gurbata ɗaya kenan to jiya labari ya zo da yamma Allah masa rasuwa yau mun je mun bisa shi da safin nan Allah cikan sa Allah masa gafara wallahi naji zafi kuma wata sohuwan mamma tana bayan nan tana da dan abin nan haka sage haka kwashe haka nan take sallah juma'a ban ji mutuwanta ba na dai ji kawai an bisa ai komai kuma ai addu'a ma ko to duka su muna musu addu'a Allah cika lahirin su Allah sa sun huta ba su gaggawa ba ko ba mai jinkiri ba da kullu ajalin kitab sai dai muna ga manyan muna karewa manyan na karewa ubangiji muna roƙon ka Allah ka sa sun je da sa'a mun dauka sabo kuma Allah ka sa mu wanje duniya lafiya marasa lafiya cikin ma Allah ka ba su lafiya masu lafiya Allah ka kara musu sannan almajirai muna musu addu'a akwai wanda za su ci su huta wasi lokaci ya kai Allah ka ba su dace Allah ka ba su fahimta akwai 'yan neman tafiya Allah na ana babatawa Allah ka yassare ka ba da hanya sannan wanda ke nan gida kuma ana fadika tashi kai ka wanda ake masu iyalai Allah mabarakanka Allah karfa mu nasiri Allah ka ba mu nayi Allah ka ba mu nayi ka ba mu zaman lafiya da iyalanmu yan waye mun da kasan waje kuma Allah ka kiyaye su ya Allah ya ubangiji Allah ka kiyaye su Allah ka kiyaye mana su
mafi yawa an je neman ilimi wasu neman arziki duk abin da kowa ya fita nema innamal a'mal binniyat Allah ka sa kowa ya ainihin dace da abin da yasa ya fita Allah ka biya muku bukata rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.